ku yi mana subscribe a tashar DJ Nice TV sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Kwana uku kawai nake so ki bani Nafisa. Kwana uku kacal. Ko na minti uku Faisal ba zan taɓa bari ka auri wata ba, bari har kwana uku. A to kai ba godewa Allah Faisal, yarinyar nan tana son ka. Miliyan uku ba. A kamar ya miliyan uku. Yanzu ka zaɓi kuɗi akan soyayya ka? A ba ni da nake cikin wannan kadafin in bar wannan miliyan uku. Gaskiya na fuskanci Faisal ka fi son kuɗi akan soyayyar ka. Kawai dai a san yadda za a yi. Ai ba yadda za a yi. Dole ka haƙura da miliyan ukun nan. Miliyan uku ba. Miliyan ukun fa. A ba ni da nake cikin wannan kadafin in bar wannan miliyan uku. Kawai dai a san yadda za a yi. Ni kira mutum ya ta tafi. A ban gane ba. Ku bi ta ku je ku gani mana. Kin bi ta mu je mu gani. Kan ku ƙara sama barin faɗa muku inda za ta. Wurin saurayin ta mai rake za ta wanda take so da gaskiya. Dama wannan shine mai raken da ake faɗa? Ƙwarai kuwa kallon shi da kyau. Kai dan naci in ban da dan talaka kai ina Nafisa. Kai a gaban ke za a rinka ciwo wanda zaki aura mutunci? Ke da Allah dakata. Yawwa ko kefa. Da Allah dakata ba wai ina daddaga miki kafa ba tan dazu ina ruwanku. Me raken shi nake so shi na zaba zan yi rayuwa da shi. Kina son me rake shi kuma ya fi son miliyan uku a kanki. Miliyan uku ba. Idan laɗa ko miliyan uku me ni na kan soyayya miliyan 100 ma barin ta zan yi. Miliyan uku me miliyan uku banza. Mutane su rika duba Allah a ji tsoron Allah a tuna fa za a mutu a je a tarar da Allah. Kamar ya to ai gaskiya nake faɗa kai ka san soyayya kuwa miliyan uku me miliyan uku banza. Sai na sharara maka bani wannan. To